أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'anmu, barkanku da wannan rana ta Asabar. Dukkanin wani alkhairin da ke cikin wannan rana, ya Allah ka sada mu da shi. Dukkanin wani sharrin da ke cikin wannan rana, ya Allah ka kare mu da shi. Jama'anmu, abin da muka zo muku da shi yau shine sihiri, warware duk wani sammu da in aka yi a jikin mutum, to bi'iznillahi ta'ala wannan sihirin zai warware shi. Yana da ƙarfi sosai kuma yana da kyau sosai. Jama'anmu, idan wannan ne farkon shigowanku wannan gida na Al-Labib Zero Hate TV, a yi mana liking, a yi mana subscribe domin shirye-shiryenmu ya dinga gabato maku. Yanda ake aikata wannan sihirin shine kamar haka: ana nemo kwando, which is basket, irin wanda ake zuba tomato ɗin nan a ciki, irin shi ake nemowa. Sannan sai a nemo citta mai 'ya'ya wanda aka sani da alligator pepper. Idan za a samo citta mai 'ya'ya ƙwaya ɗaya, sannan sai a samo plantain. Za a samo plantain, ba banana ba, plantain za a samo. So yanda ake aikatar da wannan sirri, idan an samo abubuwan nan guda uku, da citta mai 'ya'ya da kuma basket ɗin nan, kwando babba wanda mutum zai iya shiga ciki, wanda ake zuba su tomato ɗin nan, shine mutum zai nemo. Da kuma plantain guda ɗaya za ka siya wanda ya nuna sosai. So yanda ake aikata wannan sirrin shine, idan dare ya yi, misalin kamar ƙarfe ya fara daga 12 dare zuwa ƙarfe 3 dare, shine ake aikata wannan sirrin. Yana da ƙarfi sosai, amma lokacin da idan za a aiwatar da wannan sirrin, za ka kasance ko za ki kasance a cikin ɗaki ne ke kaɗai kawai, ido biyu baya ganin mutum. Saboda ƙarfin wannan sihirin, idan idon biyu ya gan ka ko wani ya gan ka, to lallai abin da zai faru Allah kaɗai ya sani. Saboda yanayin da ƙarfin sihirin yake sosai. So yanda ake yi shine, mutum in yana nan cikin ɗaki shi kaɗai, zai ajiye kwandon nan a cikin tsakiyan ɗaki. Idan ya ajiye kwandon a cikin tsakiyan ɗaki, sannan sai ya tuɓe dukkanin kayanshi sai ya shiga ciki. Idan ya shiga ciki, sai ya ɗauko wannan plantain ɗin nan sai ya tsaga shi guda biyu. In ya tsaga shi guda biyu da wuƙa, zai raba shi tsakiyan shi guda biyu. Sannan already citta mai 'ya'ya ɗin nan za a riga an ɓaɓɓare shi, an fito da su 'ya'yan da ke ciki. 'Ya'ya da suke ciki ƙananu ɗin nan za a riga an fito da su. Za a riga an tsince, already shi za a riga an tsinte shi, an tsinta dukkanin wani abin ga da ke wurin. Zai rage citta ɗin kawai. So idan an shiga cikin kwandon, an tuɓe kaya an shiga cikin kwandon nan, sai a layin nan da aka tsaga a jikin plantain ɗin nan sai a zuba a ciki, sai a zuba dukkanin citta ɗin a ciki. So bayan haka nan, sannan sai a yi niyya. Already ana cikin kwandon, sannan sai a yi niyya. Dukkanin wani abun da ke damun mutum, ko mayu ne, ko waye ne, kai imma ko waye ne ke damun mutum a cikin rayuwa, to idan ka aikata wannan sirrin, wallahi tallahi za ka ga abin mamaki sosai. Domin a ranar da in ka aiwatar da wannan sirrin, za ka yi wani mafarki mai ƙarfin gaske sosai. So sai ka ɓare ɓawon wannan plantain ɗin nan, sai ka ɓare ɓawon, sai ka dinga cin plantain ɗin tare da citta mai 'ya'ya ɗin sosai. In mutum ya gama ci, sai mutum, ɓawon da in ka ɓare za ka saka shi a cikin kwandon nan ne. Za ka saka shi a cikin kwandon nan. So idan ka gama ci, sai ka fito a cikin kwandon nan,
sai ka nannaɗe kwandon da ƙarfinka ka matse shi, ka nema igiya ka ɗaure shi, sai ka je ka gina rami ko kuma already ka riga ka gina rami kafin ka fara aiwatar da sirrin. Sai ka binne kwandon nan tare da ɓawon bananan nan, ka binne shi a cikin rami. Bi'iznillahi ta'ala za ka ga abin mamaki sosai. Duk wani mugun sihirin da ke jikinka zai lallace, kuma duk wanda ya nufi da cewa zai dinga jefanka, yana jefanka da wani mugun abu. Yanayin da ka yi aikin kwandon nan aka shi ma yanayin da zai dinga komawa wurin shi. Sirri ne mujarrabun ne sosai kuma yana da ƙarfin gaske sosai. Allah ya sa mu dace. A nan muka kawo muku ƙarshen sirrin namu na yau. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.